Ayo batu ne zan yi shi kan mata marasa tunani kuma maras nagarta, marasa kyakkyawar zuciya sai mugunta, marasa tsoron ubangiji maketata. Yawanci lalacewan yara da laifinsu don su suke usurawa gallaba musu, hakan yakan ja yaran canja tunaninsu. Zaka ji suna fada in an tambaye su, da ku nake matan da an bar ku da yaya. Wasu kaddara mutuwan aure ya sanya, wasu kuma sun riga mu gidan gaskiya. Daya cikin biyun da ya faru ki shirya, zai iya samun kiki fita ki bar yaya. Idan ki mutu me za ki gaya wa Allah? Jawara kyale kita kamar kina sallah, ki sani hakki wani biya fukura Allah. Kafin lokaci ya kure maza ki tuba da Allah, in ba mutuwa ba za a iya sakinki. Kina ji kina gani za ki bar yayanki, ya za ki ji idan aka yi wa yayanki? Ba dadi ke ma rike da yaruwarki, ina kyautata zaton za a rike naki, irin rikon da kike wa dan yaruwarki. Solo biyo kana ina na jiyo kanka, don duka bunan da ya faru da laifinka ya samu asali a rashin kulawanka. Kai sakatuwa na cin zarafin diyanka, ka manta cewa amana ce aka baka. In an yi magana ka ce ka yi yayinka, ko kunya wai matarka ta fi karfinka. Akun mai bakin magana, ayyau mana zo na yi magana.